zamu yi muku cikakken bayanin yadda ake karya sihiri cikin sauki insha Allah ta'ala. Barka da zuwa gidan Tasarrafi TV. Danna subscribe, sannan ku danna alamar karawarwa domin samun sababbin sirrika da zarar mun dora. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحابه وسلم وتابعينا وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. أما ربنا تكوانا جدا دشيني دشريفي ديوانا المجري إنما رسلما da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na bangaren yadda za ka yi ka karya sihiri insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sihirin koda ya kai shekara nawa da yi wa mutum da izinin Allah alfarma sayyidina rasulillah, in kai wannan sirri mai albarka zaka ga an samu biyan bukata bijahi sayyidil anam. Wannan sirri na san cewar duk gabaki dai wannan gida namu mai albarka ya tara manya-manyan malamai da manya-manyan shehinai. In sha Allahu ta'ala ina kyauta zaton da yakinin cewar alfarma sayyidina rasulillah aikata wannan sirri mai albarka ba zai zama da abu mai bada wahala ba gurin duk wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya sa yana da rabo yaji yanda bayanin wannan sirri mai albarka yake. Wannan sirri mai albarka ina fatan duk wasu malamai da suke a cikin wannan gida mai albarka sun san me ake nufi da rimi. Kaucin rimin to ake nema, barin ba ku misali. Kun ga gashi za ku ganshi kore ne. To haka yake za a daka shi wannan kaucin ya zama mai laushi kamar haka. To idan aka yi shi kamar yadda kuka ga mun dora muku akan sikirin, gashi kuna ganin wannan gundarin suratul yasin soto, amma ba daga farkon sura har zuwa ƙarshe ba. Ku fahimta saboda masu tambaya, ba daga farkon sura zuwa ƙarshe ake yin amfani da shi wajen yin wannan aiki ba, a'a ana yi ne da ayoyi uku na farkon suratul yasin. Ga su kamar yadda kuke gani a rubuce, za mu ba ku misali. بسم الله الرحمن الرحيم يسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم سيخرب تيحي يا قيوم أجب يا روق يا إلى صوت زاكي ونن صوتر معنا كفى تركيم kullin za a yi amfani da shi kwana tara, kuma koda misali a kwana ɗaya da aka yi wanda Allah ya sa aka yi wa ya samu lafiya sai an karasa wannan kwanaki taran saboda gudun je ka ka dawo. Amma wallahi azimi wannan sirrin na yi rantsuwa a kansa, koda ba na yi muku rantsuwa, na yi rantsuwa kan wannan sirrin bare a musamman mabiya wannan channel mai albarka sun san in dai sirrin da na tabbatar da izinin Allah alfarma sayyidina rasulillah, idan aka yi amfani da wannan sirrin za a san biyan bukata. To zan rantsi da kwarin gwiwa na akan wannan sirrin kowanne iri. To saboda wannan sirri yana da matukar amfani fiye da yadda ake tunani, duk da wani zai ga to ai menene da sauransu, ya za a ce an karya sihiri da haka. Wallahi azim malam, ko da mara lafiyanka ya kai shekara da shekaru, matukar an tabbatar sihirin ne a jikinsa, to kai masa wannan sirri. Idan ka tabbatar jifanka ake yi, kai wannan sirrin akan kanka ma, su wannan ya zama dafa'i ne, garkuwa ne ga duk wanda ya samu wannan sirrin ya aikata shi, in Allah tabaraka wa ta'ala ya so yarda
la shakka akan wannan sirrin. Na yi wa mutane wannan sirri mai albarka sun fa irga ba zan iya irga yawan mutanen da suka yi amfani ko na yi amfani da wannan sirri ba, kuma cikin ikon Allah wallahi azim zan bayar da wannan sirri in ci ma nan da kwana uku, kuma alfarma sayyidina na rasulullah kwana uku Allah tabaraka wataala ya lamunci wani daga shansa na farko kafin kwana uku, mai Allah ya bashi lafiya. So to saboda haka ina faɗa muku wannan ne saboda ku dauki abin da muhimmanci, amma duk da haka hakan ba zai sa ku dauka da muhimmanci ba sai kun jarraba akan kanku, kun tabbatar kai koda jikin gagaje yana yi maka mai ko ka rasa gane matsalar da take damun ka. To dan uwa mai albarka, dauki wannan sirrin kai amfani da shi. Idan ka kawo da siga cewa a rubuta a shawane ne kai ka fi yarda da a karanta, to karanta kai amfani da shi mu mun yarda in Allah tabaraka wataala ya so yarda alfarma sayyidina rasulina na san akan wannan sirrin. Ko kudinka, ko kudinka misali in mutum harka almajiranci yake ko nawa ya yanka maka bijahi sayyidil anam, Allah ba zai sa ya ji kunya ba akan wannan sirrin sai ka samu lafiya. Zaka rubuta suratul yasin kamar yanda muka karanta muku a farko, يسين والقرآن الحكيم إنك خيمين البرصليين على سراد المستقيم يا حي يا قيوم أجب يا رب يا إله. تو هكذا كربوتا كفاترا. إذا كربوتا كفاترا مثال إن دنا باكو أشيو نشيني كوتشري من ناكا كذا كشيا بوشي إيه أما كوتشري من أنا ديبان سنة أران الله دي ران الله دي. So to idan aka debo wannan kauci rimi in ka rubuta kafataran sai ka diba ka barbada a ciki a ba mara lafiyan sha ya shafe jikin sa. Shi kuma wannan sakin, wannan sakin idan an daga kaucin an tankade an cire mai laushin za a samu saki. So to shi wannan sakin, wannan sakin shine shi kuma ake yin turaren da shi. Eh shi kuma idan ka samu sakin za mu ba ku adadda dai abun na san ma dai duk gabaki daya kowa ya san me ake nufi da saki, misali mai laushi da kuma mara laushi. To shi bayan an tankade wannan mara laushi wanda aka fitar, idan aka tankade za a fitar da mai laushi daban mara laushi daban. So to shi mara laushin sai ka karanta suratul yasin daga farko har zuwa karshen ta, ka karanta amal rasulu laqad ja'akum qul huwa falaki nasi, ka karanta ka tofa e ka karanta suratul jin ka samu turare a alƙalin goma ka zuba a ciki ka juya ka juya kana karantawa kana tofa kana juya kana karanta kana tofa kana juyawa. So to duk wanda ka bawa koda misali an yi masa wannan sihiri ne da shedanin aljanu, shedanin aljanu sun zo sun saka masa sihiri a jikin sa ko a kafafunsa da sauransu baya iya tashi tsaye, ko kuma in ya kwanta baya iya tashi daga an tayar da shi ya ce a mayar da shi a kwantar da shi, saboda idan yana kwancin zai iya komai, dan akwai irin wannan wani yana zaune zai iya komai amma ba zai iya tashi tafiya ba, idan yana zaune zai motsa kafafunsa da hannayensa amma ba zai iya ta, in ya tashi sai ya ji kamar ana tsira masa allura a kafafunsa, ko kuma a'a idan yana kwanci ya tashi zaune sai ya ji kamar ana tsira masa allurai a bayansa. So to insha Allah ta'ala kai masa wannan sirrin alfarma sayyidina rasulullah, ba wai kun dauki wani kudi ne na ku misali kun bani shi yasa nake fada muku ba, a'a ni abinda nake dauka ala kulli halin cewa kamar yadda hadisin annabi alaihi salatu wasallam yake fadin muslim ahu muslim. So to shi yasa duk wani dan uwa mai albarka wanda yake da channel yake daukar sirri ya bayar, to ni na dauka haka ne cewa yana dogaro ko duba da wancan hadisin ne na annabi alaihi salatu wasallam da yake cewa muslimi dan uwa muslimi ne. So to kuma ka so wa dan uwan ka abinda zaka so kanka, shi yasa muka ga ya dace a ce duk abinda muka san zai kawo taimako ko ci gaban mu gabaki da to zamu yi kokari a ce mun kawo wannan saboda mu taimaka yan uwa musulmi wanda suke a fadin duniya, ba mun ce iya Najeriya ba, domin wani ma har yau har yanzu bai taba yi mana magana a wasu ba mu san shi ba, wani bai taba kiran mu mun gaisa ba mu san shi ba. So to amma in dai kai ne kaular rasulullahi ne mun baka wannan sirrin, sannan a ƙarshe akwai ka'ida da sharadi akan wannan sirrin. Dan Allah dan annabi dan uwa mai albarka, duk wanda ya san zai yi amfani da wannan sirrin ko ta harka na almajiranci ko kuma akan kansa ko kan dan uwansa, dan Allah dan annabi in kai wannan sirrin ko kuma in ce maka kafin kai wannan sirrin ba mu baka ka aikata ba sai kai wa annabi alaihi salatu wassalam salati dari
sai kayi wa annabi salati dari. Idan kayi wa annabi salati dari, mun baka ka je ka aikata aikin mai sauki ne, kawai abun goran da zaka ba mu kenan, kai wa annabi salati dari, bamu ce muna son kwandalarka ba. So ga wadanda basu gama fahimta ba ko basu gama ganewa ba, akwai namba ta WhatsApp da za ku ganta a can bayan mun dora, za a iya yi mana magana ta WhatsApp domin neman ƙarin bayani ko kuma a kira mu. Mun gode, mun gode. Ni ne na ku Muhammad Haruna Muhammad, wanda wasu suka fi sani da Dr. Gwani Muhammad mai tasarrafi. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.